الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na juma'a 3 ga watan jumadal ula haka ne a shekara ta 1442 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda ya daidai da 18 ga watan 12 a shekara ta 2020 miladiya. Darasinmu da ya shuɗe a baya mun tike da ƙarshen aya ta 22 cikin wannan sura mai albarka suratul a'ma. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 23 faɗin Allah maɗaukakin sarki kalla lamma ya ƙadi ma amara, kuma wannan shine darasinmu na 4 a cikin surar. Me Allah ya ce? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. ما ليتي ثم بين تعالى مثالا آخر sai ubangiji madaukakin sarki zai bayyana wani misali a karo na biyu fi takwini ta'amil insan dangane da yadda ya samar da abincin da dan adam zai ci rayu allazi yadullu ala kamali khaliqihi wanda wannan yake nuna kamalar mahaliccin yan adam ta yadda dukkanin abin da suke da bukata sai da ya samar musu, duk abin da sai da shi za su rayu sai da ya yi musu domin yana son su rayu din har izuwa lokacin da ya ara musu wanda rayuwar za ta ƙare. malai ce allazi yastahiqu wanda shine ya cancanta ayyu saddiqa rasulahu fiha wanda manzansa ya gazgata shi cikin abin da ya umarce shi ko ya zo masa da shi. ja'a bihi anhu ta'ala wanda manzanni sun zo da dukkanin waɗannan bayanai ne daga gare shi madaukakin sarki. faqala sai ubangiji ya ce kalla tabbas lamma ya ma amara da ɗai kafiri bai ida saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko zuwa gare shi ba, ma'ana bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba. kalmar lamma ya ma amara fa'ilin shine al'insanu a farkon zance da aka ce kutilal insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqahu har zuwa ƙarshe. da aka abin nufi ai al'insanu lamma ya ma amara, shi dai wancan mutumin da ake magana a kansa bai yi abin da Allah ya umarce shi da ya ba duk da irin waɗannan tagomashi da Ubangiji ya masa na halitta da samarwa daga babu da ba shi cikakkiyar kulawa da yi masa abinci da yi masa gatan har bayan ya mutu yadda za a binne shi don a suturta shi. to amma duk da haka shi kuma bai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala abin da Allah ɗin ya umarce shi ya yi ba. kaga wannan yake daɗa tabbatar maka da cewa butulci da kafirai suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan kafirci ne ba kaɗan ba, wanda bayani ya riga ya gabata a darussan da suka shuɗe. me yake nufi da alkafiru? alkafiru ana nufin aljahidu lin ni'ami, mai musun ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. wannan shine aslul kufri, kufranun ni'ma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta faɗa cewa ɗan adam mun masa kaza mun masa kaza, amma duk da haka yana musun cewa ba mu da ikon mu dawo da halittarsa bayan mun tafi da shi, yana musun isar mu ta mu rayar da shi bayan mutuwa. to sannan kalmar lamma a larabci na daga cikin hurufin nafi, harufan da ake kore zance da su. to amma sai dai annafiyu bi lamma nafiyun ne muhaddad, korewa ce mai iyaka ba korewa ce ta dindindin ba. ma'ana kawo yanzu da ake wannan magana
to dukkanin wanda yake da ɗabi'a ta kafirci bai yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi ba. Duk wanda bai yarda da cewa Allah maɗaukakin sarki zai tayar da shi ba bayan mutuwa, to har yanzu maganan nan da muke duk abin da Allah ya ce yayi bai yi ba. Ko me yayi kuwa har yanzu Allah subhanahu wata'ala yana da haƙƙi da nauyi da ya ɗora masa a kansa wanda ya gagare shi saukewa, domin bai yarda da cikar ikon Allah ba da kuma cikar ƙudurarsa subhanahu wata'ala. To amma hakan baya nuna gobe kuma ba zai canja ba, jibi kuma ba zai canja ba, tunda yanzu tsaka ake da wa'azi. Da haka shi yasa annafiyu bilan ma ya sha bamban da annafiyu bila da kuma annafiyu bilam, domin akan yi korewa da la, korewar kuma tana nufin har abada. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Kaga la ilaha korewa ce, wannan korewa ta dindindin ce har abada. Haka yace qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Kaga lam korewa ce amma tana nufin har abada. An gane ko? To da haka malamai suka ce amma in aka yi korewa da lamma to baya nufin har abada abu ba zai faru ba, sai dai ila zamanin takallumi, zuwa lokacin da mai magana ke magana abin bai faru ba, amma ta yi an jima ko gobe ko jibi abin na iya faruwa. Shi yasa a larabci sukan ce kaburar gulamu lamma ya tahazzab, yaron ya girma amma har yanzu bai yi hankali ba, baya nuna cewa ba zai yi hankali ba dindindin, zai iya yiwa gobe ko jibi ko gata ko shekaru masu zuwa ya kinsu. Abinda Allah yake so ya ce da mu, shi kam ya yi iya abin da zai yi wa ɗan adam na cika masa dukkan dangin ni'ima da yi masa dukkanin abubuwan da yake da bukata da ba shi dukkanin kulawa, amma kuma shi dan adam din bai yi abin da Allah shi kuma yake so ya yi ba. Kaga kenan dai akwai sauran rina aka ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya shaidi dan adam da cewa yana da zalunci, ya ɗaukar wa kansa alkawarin da ya san ba zai iya saukewa ba, ko saukewar ta ne masa wahala. Inda so samu ne tun farko me yasa ya ɗauka? inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ubangiji ya ce mun tallata amanan mu ga duwatsu, mun tallata amanan mu zuwa ga bishiyoyi, mun tallata amanan mu zuwa ga dukkan sauran halittu, cewa za mu muku kaza, za mu muku kaza, kuma za ku yi mana kaza, za ku yi mana kaza. Duk sauran halittu suka ce ba za su iya ba, sama ta ce ba za ta iya ba, ƙasa ta ce ba za ta iya ba, duwatsu suka ce ba za mu iya ba, bishiyoyi duk suka ce ba za su iya ba. Amma wa hamalaha al-insanu, shi ko dan adam yace na ji na gani, ka yi min ya ubangiji ni ma zan maka, samar da ni, ba ni hankali, yi min dukkan dangin ni'imomi, ba ni cikakkiyar kulawa sama da wacce ka ba wa sauran halittu, to ni kuma zan bauta maka, zan maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya ce kalla, tabbas lamma ya qadi ma amara ay lam yaf'al ma amarahu bihi rabbuhu, da dai har yanzu dan adam bai yi da abin da ubangijinsa ya umarce shi da shi ba. Kamar yadda muka ce al-insanu anan ana nufin al-insanul kafir, kamar yadda ishara ta gabata a baya. Insanu anan ba ana nufin dukkan dan adam ba, domin in mun ce dukkan dan adam annabawa suna ciki, annabawa ko sun sauke nauyin da Allah ya dora musu. manzo Allah addar risala addal amana wa ballaga risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Domin ubangiji ya umarce shi da haka, wa abu da rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kuma manzo Allah ya riga ya saukar, ya riga ya ida, ya riga ya sauke dukkanin wani nauyi da amana da Allah ya daura masa. To haka nan sauran annabawa, to haka nan sauran salihan bayi, kowa yayi gwargwadon yin sa. Dan haka wanda ake cewa bai yi ba nan ana nufin kafiri wanda bai yi imani ba. Ibn Kasir yace qala ibn Jarir, al-Imam ibn Jarir at-Tabari ya ce yaqulu jalla sana'uhu, Allah mai girma da buwaya yana faɗa, kalla laysa al-amru kama yaqulu hadha al-insan. Tabbas al'amarin ba fa kamar yadda wannan mutum al-kafir kafiri yaqulu yake faɗa bane, min annahu qad adda haqqallahi alaihi, kan cewa shi ya sauke nauyin da Allah ya dora masa a kansa, fi nafsihi wa malihi, game da kansa da dukiyarsa. A'a, lamma ya qadi ma amara, da dai ƙarya yake har yanzu bai sauke ba, ta fuskar haƙƙin jiki bai sauke ba, haƙƙin zuciya bai sauke ba, haƙƙin dukiya ma bai sauke ba. Yaqulu, dan haka Allah yana cewa ne lam yu'addi ma furida alaihi min al-fara'id,
bai sauke abin da aka dora masa ba nauyi na farillai li rabbihi azza wa jalla dangane da haƙƙin ubangijinsa mai girma da buwaya. To da haka ibn kasir ya hakaito wannan magana ne daga ibn jarir at-tabari imamul mufassirin abu ja'far, kaga yayi daidai da abin da muka fassara nan. ibn kasir ya ce wallazi yaqulu li fi hadha al-ma'na, ni ko abin da yake faɗo min a zuci game da ma'anar ayar wallahu a'lamu, duk da dai Allah shine mafi sani, annal ma'ana abinda Allah yake nufi thumma idza sha'a ansharahu ay ba'athahu, da Allah ya ce kuma in ya ga dama duk lokacin da yake so zai tashi mutane daga kaburburansu, wanda shine ba'ath, fitowa daga cikin kabari. kalla lamma ya qadi ma amara ay la yaf'aluhu al'ana, abinda Allah yake nufi to wannan abin da yace zai har kawo yanzu bai yi ba tukuna, kuma ba zai yi yanzu ba, hatta tanqadiyal muddatu, har sai lokacin da ya ɗiba wa duniya ya ƙare, wa yafrugul qadaru wa yafrugal qadaru, kuma har sai kaddara ta cika, min bani adama ga dukkanin yan adam, mimman kataballahu, na daga abin da Allah ya rubuta, an sayujadu minhum, duk abin da Allah ya rubuta wa dan adam zai yi to sai dan adam sun yi wannan abin sannan Allah shi kuma zai tashi alkiyama. Wa yakhruju ila dunya, wanda aka kaddara masa zai zo duniya sai ya zo, alkiyama ba za ta tashi ba face dukkanin wani ciki da ke jikin mace sai an haife shi. Duk wanda Allah ya kaddara masa sai ya zo ya sha iska wannan duniya to sai ya zo. Wa qad amara bihi ta'ala kaunan, kuma Allah ya riga ya yi umarni da wannan abu zai faru a tsari irin na duniya, wa qadran, kuma a tsari irin na kaddara. Fa iza tanaha ha zalika inda Allah, to idan wannan al'amura suka gama gudana a ilimin Allah, anshara Allahul khala'iqa, a wannan lokaci ne Allah zai tayar da halittu, wa adahum kama bada'ahum, kuma zai dawo da su kamar yadda ya yi su. To kaga ibnu kasir shi kuma sabanin fassarar da muka yi tafi akan fassarar ayar, cewa kalla lamma ya qadi ma amara, a tafsirin ibnu jarir at-tabari da kafiri ake, Allah yana cewa lalle kafiri bai yi abin da na sa shi ba. Amma a tafsirin ibnu kasir kalla lamma ya qadi ma amara, Allah da kansa yake har yanzu abin da na ce zan yin nan fa ban yi ba. Menene abin da Allah ya ce zai yi? shine tashin alkiyama, to har yanzu ko bai yi ba, domin ya ce thumma idza sha'a ansharahu kalla lamma ya qadi ma amara, in Allah ya ga dama zai tashi yan adam daga cikin kaburbura, to amma yanzu tukuna hakan bai yi ba. Saboda me? Saboda ita alkiyama tana da lokaci, tana da sharuɗa, tana da ka'idoji da Allah ya sanya mata. Matukar lokacin bai yi ba, matukar sharuɗan ba su cika ba, matukar ka'idodin ba su kammala ba, to ba za ta tashi ba. Duk zumuɗin mai zumuɗi, duk ɗokin mai ɗoki, duk tsoron mai tsoro, ita alkiyama tana da lokaci. Shi yasa Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab, suna ta cika baki ai musu azabar in an isa, sai Allah ya ce ba dan mu muna da lokaci da muka ɗiba na musamman ba, to da tuni mun yi azabar. To amma ka'idar Allah in ya ce sai gobe zai yi abu, duk nacin ka sai ka jira goben nan ta yi, ba zai ba. Duk ɗokinka sai ka jira goben nan, haka duk tsoronka ba zai sa kuma ya ƙara ba, kamar yadda ɗokin mai ɗoki kuma ba zai sa ya gaggauto ba. An gane ko? Da haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce likulli ajalin kitab, likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dukkan wani lokaci da muka ɗiba mun rubuta shi, kuma dukkan wani lokaci da dukkan wata al'umma mun ɗiban mata lokacinta, a matsayin al'umma da kuma a matsayinta na ɗaiɗaiku. Yanzu kowannen mu a duniya Allah ya ɗiban masa ƙaddararsa, ƙaddarar zuwa, ƙaddarar tafiya, ƙaddarar samu, ƙaddarar rashi. Dole ka tafi akan wannan ƙa'ida ta ƙaddara, kuma Allah ya rubuta don ma ya tabbatar maka da abin ba sauyi. An gane ko? Da haka ko mu fassara da fassarar ibnu kasir, ko kuma mu fassara da fassarar malaman da suka gabace shi. In mun fassara da fassarar ibnu kasir, zancen lamma ya kadima amara yana da alaƙa ne da qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu fa qaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma ya kadima amara, sannan zance zai cika. In baka dauko daga can ba za ka gane me ake nufi da lamma ya kadima amara ba. Amma idan muka dauki tafsirin ibnu kasir, an gane ko, ba tafsirin ibnu jarir al-tabari ba, to shi kuma daga kan
thumma idza sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara, magana ta cika. To kaga ko idan ka dauko thumma idza sha'a anshara yanzu magana Allah ake, kalla lamma yaqdi ma amara nan ma magana Allah ake. In ya ga dama zai tashi na kabari, to amma fa yanzu bai tasa ba, saboda me? Saboda akwai dalilan su ne lokacin da ya diba bai yi ba. Amma lamma ya kadima amara bai sauke nauyin da aka dora masa ba, shi wa kafiri duk da shi kuma an masa ni'imomin da ana bin sa bashi. To sai ka ɗauko zancen da qutilal insanu ma akthara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin har zuwa karshe. Allah ya sa mu gane. Ubangiji madaukakin sarki yace falyanzuril insanu ila ta'amihi, yanzu dan adam ba zai kalli yadda muka samar masa da abinci ba, nazara atibarin, duba irin na tsanaki, duba irin na lura, an gane ko, ba duba na sama ba. Yanzu dan Allah a cikin mu waye ya taba tsayawa ya dauki kwayar gero ko dawa ko maiwa ko masara ko alkama ko shinkafa ya kalle ta kallon tsanaki, ya akai aka samu wannan abin, ya akai wannan abin in na ci shi yake gina min jiki, ya akai kuma jikina nama ne da ɓargo da jini da majina, amma kuma wannan abin bushashe shi yake gina shi. Wa ya taɓa kallon wannan? Ma'ana dai kenan da yawan mu in an kawo mana tuwo ɗokin mu dai mu ɗanɗani miya mu lakaci tuwo mu kai baka, amma ba ma tunanin ta yaya aka samar da tuwon nan, ta yaya har aka yi tuwon ya dace da mu, to ma ta yaya aka yi bahaushe ya san kimiyya da fasahar haɗa tuwo, ta yaya aka yi kuma tuwo ya zama abincin bahaushe, burabusko ya zama abincin babarbare, fura da nono ya zama abincin fulani, teba da miya agushi ko miyar agu ta zama ta yarbawa, amala ta zama ta yarbawa, abu ya zama na inyamuri. A ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, abinci daban-daban. Kaga wannan abu ne na lura. In ka lura da kyau, natijar da zaka fita da ita shine lallai ubangijin da ya tsara halittar nan ya kalli komai kallo na zurfi mai kyau kwarai da gaske. Kuma duk da zaka ga abinci da yawa ya hada al'ummomi da yawa, amma kuma kowa a ɗaiɗaiku akwai abin da ya fi so. Yanzu na ce tuwo abincin bahaushe ne ko, burabusko na bare-bari, fura ta fulani, dambu, fatan tsaki, to amma kuma da za ka tambaye ni wanne na fi so, cikin waɗannan akwai wanda na fi so, wanne ka fi so akwai wanda ka fi so, wanne ya fi so akwai wanda suka fi so. Ko a garinmu duk ana ci, amma wani ya dace da ni, wani bai dace da ni ba, wani ko in samu ko kan in samu ban damu ba, wani ko in ban samu ba sai in ji kamar me. Yanzu wani da za ka ɗauke shi ka kai shi garin da ba tuwo, ka ga mai masa uku ba, baka kama shi ka ɗaure shi ba, baka yi masa komai ba, amma hana shi ɗumame, an gama da shi. Duk abin da zai ci a duniya in bai ci ɗumame ba shi bai masa ba. Wani fatuwan da ɗuminsa ba zai ci ba sai ya kwana. Kun san a garin nan an yi zamanin da daga Legas ake taso jirgi a zo a sai tuwo ɗumame a Kano. Ba wannan ba ma, har daga Jidda, Saudi Arabia ana kai ɗumame daga Kano saboda wadata. Kuma tuwon a lokacin da ake wannan yayin, ni na yi bincike akan abin, na ce to shi ya ake samun ɗumaman. Aka ce ita ma mai tuwon yanzu da za ka je siya da ɗuminsa yanzu take mulmula shi take ajiyewa, ba za ta siyar ba, ba sabon tuwo take siyarwa, ita kawai hajiya mai ɗumame ce. Allah kenan. To haka yanzu wani yana nan in ya kwana bai sha fura ba da daddare, ita ce ƙarshen abincinsa, to a ranar baccinsa rabi da rabi ne, ba zai bacci mai kyau ba. Duk bature ya gama surutun sa cholesterol ne kar a ci a kwanta, oho shi sai ya kwanta ya ci. Allah ɗaya gari bamba. Yanzu bahaushen mutum, ɗan asalin bahaushe, kayan kwali da kayan gwangwani shi a wajensa aikin banza ne. Shi dai ya ci tuwo, ya sha fura, ya sha kunu, wannan abinci cikan masu nauyi, ko ba haka ba, mu so suka dace da mu. Amma yanzu ka je bature loma tuwo ɗaya bature ya ci, in ba wasa ba sai an mai operation. Ba ga wani bature ba wanda ake ci masa ɗan Hausa a Kano ya zo ya rayu, da ake cewa gidan ɗan Hausa, ai bature ne na Ingila ya zo ya rayu a Kano, ya sa wa kansa suna ɗan Hausa.
shine har yi wannan gidan kuma ƙarshe da ya tashi ya tafi gidan ya zama na gwamnati, ya zama gidan dan Hausa ake ce masa, har ya zama wajen da ake tarurruka da sauransu. To akwai wata waka da ya tuwon gero miya kuka bature baya so, waka dan Hausa ce, tuwon gero miya kuka bature baya so, saboda shi bata dace da shi ba. Ya zo ya tarar da Bahaushe shi kololuwar karamci da girma, a tuka tuwon gero a baka bakar miya kuka, in an yi sa'a a sa tantakwashi, a sa yajin jego, a sa man shanu, to ƙarshen girma ya tabbata, ƙarshen abinci ya kammala. Amma abin mamaki yau Bahaushe a hankali an yi a kori tuwo, sai indomi duk sun kori tuwo. Shi yasa Bahausa sai su ta ciwon yunwa, saboda asali ba abincinmu bane ba. Mutumin da ya saba ya jibgi tuwo, ya dora da fura, ya dora da kunu, ka zo ka bashi wannan gaibin ka ce wai shi zai ci. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku yi duba na tsanaki game da yadda muka samar muku da abinci. Ba karamar kimiyya da fasaha Allah ya zuba ba wajen shirya mana abinci. Kuma abin mamaki, kowane abincin sai ka gane mahadinsa. Yanzu tuwo mahadinsa me? Miya. Bahaushe ya ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta kare, saboda asali shi tuwo baya ciwa babu miya. Yanzu ka ce za ka haɗa fura da miya, za su haɗu? Da za su haɗu ba haɗinsu ba ne, hanyar jirgi daban ta mota daban, ko ba haka ba? A haɗa teba da mai da yaji zai haɗu? Ba zai haɗu ba. Kaga wannan sai shinkafa mai da yaji ko? To haka kowane abinci kuma sai Allah ya masa mahaɗi, kowanne ya masa mahaɗi, kuma ya kimsa mana wannan a cikin kwakwalenmu ba tare da mun je wata makaranta ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya shirya. Bayan ya samar da abincin kuma ya ba mu kimiyya da fasahar sarrafawa, ya ba wa iyayenmu da kakanninmu, mu kuma muka zo muka gada kuma muka tafi akan haka. To wannan ba karaman gata bane Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana, dan ya kula da mu, ya kula da rayuwar mu, dan ya san ba za mu rayu ba sai da wannan abinciccikan. Shi yasa ya saman mana su. Shi yasa malamai masu hikima suka ce tun kan dan adam ya zo duniya aka tanadar masa da yadda zai rayu, abincin da zai ci, kasar da zai rayu akai, komai babu abin da Allah bai mana ba tun kan mu zo duniya. Da haka ya gama mana dukkan wata ɗawainiya ta duniya, abin da ya rage mu kuma mu yi ɗawainiyar bin sa da yin addini kamar yadda yake so. To in muka yi haka sai ya zama ba mu zuwan banza ba, kuma ya zama ba abu mu bashin ni'imomi. Amma matukar muka zo muka rayu da ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya raya mu da su, amma mu kuma ba mu yi abin da ya kamata ba, to mun yi zuwan banza, sai zuwan mu ya zama ina ma a ce ba mu zo ba. Da haka Ubangiji ya ce anna sababan alma sabban, malai ce kaifa qaddara wa dabbara lahu, dan adam ya ga yadda Allah ya kaddara masa abincin kuma ya sarrafa masa shi. Na farko Ubangiji ya ce anna sababan alma sabban, mu ne muka saukar da ruwan sama daga sama matukar saukarwa. An gane ko? A wata kira'ar an karanta da inna, an yi alhamza din kasra a madadin fataha. To idan aka ce anna kaga zancen cikon na baya ne, amma aka ce inna to ya zama zance ne musta'anab, sabon magana ce. fal yanzurul insanu ila ta'amihi, magana ta cika. To sai kuma Allah ya fara magana sabuwa, inna sababna al-ma'a sabba, in mun karanta da kira'ar inna, domin abin da ke bambance tsakanin inna da anna ta fuskar ma'ana shine inna a farkon zance take zuwa, amma anna duk inda ka ganta a tsakiyar zance take zuwa, ma'ana baya ma zancenta ne, ɗori ne daga inda take. An gane ko? Mala ya ce ai minas sahabi, Ubangiji ya saukar da ruwa daga sama ta hanyar gizagizai, sabban matukar saukarwa. Thumma shaqaqna al-arda, sannan muka tsatsaga ƙasa, bin nabati ta hanyar fito da tsirrai, shaqqan matukar tsagawa. To anan ma abin lura kwarai da gaske, ruwa da Allah yake kawo shi daga sama subhanahu wata'ala, wannan ba karamar iyawa bace da gwanin cewa. Kowa ya san ruwa abu ne mai nauyi, amma Allah subhanahu wata'ala ya aje shi a sama kuma yake kawo mana shi lokaci bayan lokaci, ba dan komai ba dan mu rayu, dan rayuwa ba za ta taɓa yiwa babu ruwa ba. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, duk wata rayuwa tana da alaka da ruwa, duk wani abu mai rai ruwa yana da tasiri wajen samuwarsa, kuma ba zai taɓa rayuwa ba in babu wannan ruwan. Sawa'an wannan abin mutum ne ko dabbobi ne ko tsirrai ne, dole ne dukkaninmu muna da bukatuwa zuwa ga ruwa, ta fuskar faruwarmu da kuma ta fuskar ɗorewarmu. An gane ko? To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ƙasa idan ruwa ya sauka a kanta sai ta samu canjin yanayi, takan kumbura.
in ta kumbura kuma sai ta tsatsage, to wannan tsatsagewar da take shine tsirrai suke samun damar fitowa daga cikinta. Domin in ba haka ba, raunin tsiro ganye dai da kake tabawa dinnan ta yaya zai iya ya tsaga ƙasa ya fito? Ba zai iya ba. To amma Allah da ya saukar da ruwa akan ƙasa ya sa ta yi laushi kuma sai ya umarce ta da ta tsage, sai kaga abu mai laushi ya fito daga cikinta. Ba kai ka tsaga ka fito da shi ba, Allah ya fito da shi, kai naka kawai sanyawa. To shine Allah subhanahu wataala ya ce summa shaqqaqana al-arda shaqqa, ubangiji ya tsaga ƙasa ta hanyar fitar da tsirrai daga cikinta matukar tsagawa. Ubangiji madaukakin mala yace aikal nam bin nabati shaqqan fa ambatna fiha habban, muka fitar da tsirrai daga cikinta, tsirrai na kwayoyi da aka sa a ciki a matsayin iri, shine kalhindati kamar alkama wa sha'ir da kuma kwayar sha'iri. Wasu malaman sukan ce sha'ir nau'i ne na alkama, wasu kuma su ce maiwa. Wa inaban kuma muka fitar da inibi, wa qadban kuma muka fitar da qadbu. Qadbu shine busasshen yayi ko ciyawa, idan ta bushe kuma sai ake kiranta da qattu. Bambancin qadbu da qattu, qadbu ciyawa in tana danya, amma qattu ciyawa ita ce dai amma lokacin da ta bushe. To kaga ko lokacin da ciyawa take danya a lokacin ne take fitowa daga ina? Ƙasa. Shine fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadba. Shine malai yace qadbu huwa al-qattu ar-ratabu, qattu bushashiyar ciyawa, ar-ratabu danyar ita kuma ake kira qadbu. An gane ko? Ubangiji yace wa zaitunan kuma muka fitar da zaitun, wa nakhlan kuma muka fitar da dabino. Zaitun mun dai san shi, ko da Hausa zaitun muke cewa ko? Manzo Allah ce bishiya ce mai albarka, ku ci kuma ku sha manta, bishiya ce mai albarka. Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da ita, wattini wa zaitun wa turi sinin. An gane ko? Yawwa. To sannan malamai suka ce ita ce shajaratun mubaraka da Allah ya ce, bishiyar da a jikinta akwai man mai albarka, sannan 'ya'yan ma masu albarka. Da Allah ya ce tuti ukulaha kullahinin bi izni rabbiha. An gane ko? Ma'ana bishiya mai albarka. Amma waɗansu malaman sun ce a dabino shi ake nufi. Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Wasu malamai suka ce wannan ita ce shine dabino. Amma wa shajaratan takhruju min turi sayna tambutu bid-duhni wa sibgin lil akilin, suka ce wannan kuma zaitun ake nufi. Da kuma yace yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiya, kaga wannan zaitun kenan. To anan malamai suka ce Allah subhanahu wataala yayi maganar kwayoyi, sannan kuma yayi maganar dangin tsirrai waɗanda su kuma ba kwaya bane ba. Habban wannan shine kwayoyi, kwayar gero, kwayar maiwa, kwayar masara, kwayar alkama. Suka ce wannan shine asalin cimaka, asalin abinci. An gane ko? To amma dukkan wani abu kuma da za a dora akan haka, shi ba asalin abinci ba ne, sai dai wani lokaci yakan iya zamowa abincin, amma asalinsa dai ba za ka kira shi da suna abinci ba. Kamar dabino suka ce za ka iya ci ka rayu, amma ba wai dan asalin abinci ba ne. Wasu malamai suka ce a abinci ne, amma yana da wata falala ɗoriya ta sauran abinci, shine shi kuma yana iya aiki irin na kayan marmari kamar yadda mun sha faɗa. To haka nan shi kuma zaitun abinci ne sannan kuma magani ne. An gane ko? To haka nan shi ma dabino din abinci ne kuma magani ne. To haka nan kuma inibi, ubangiji subhanahu wataala ya ce wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakran wa rizqan hasana. Ubangiji ya ce wa hada'iqa gulban kuma wa hada'iqa, Allah ya fitar muku da lambuna, jam'i ne na hadika. Mala ya ce basatin ana nufin lambuna ko gonaki, kathiratul ashjari masu yawan ganyayyaki, shine ma'ana gulban, maka gonaki iya ganin idan mutum, masu cike da kayan amfani, masu duhuwa irin ta bishiyoyi a ciki da dangin tsirrai, shine ma'anar gulban. Wa fakihatan kuma muka fitar muku da fakiha, kayan marmari irin su gwanda, irin su lemo, irin su abarba, irin su ayaba, waɗanda su waɗannan gabaki ɗayansu ba abinci ba ne, kayan marmari ne. Ma'ana ba a cin su a rayu, sai dai in an ci abinci sai a ɗora su don su taimaka wajen narkar da abinci.
an gane ko? Shi ya sama a darasin da ya gabata na buga mana misali ko a nan ko a wani waje kan cewa yanzu mutum yana jin yunwa ya zo ya samu abarba ya ta ci in bai wasa ba sai ta zarme masa ciki, sai ta sakan masa da ciki, sai ya koma mai zawayi. Haka nan inda zai ta shan lemo, haka inda zai ta shan gwanda, to amma da zai ci tuwansa mai nauyi ya zo ya sha, to su kuma sai su taimaka wa masarar wajen ta samu sauki da narkewa cikin gaggawa a cikinsa, kuma in ya zo tsuguno sai ya samu hutu. To kaga da wannan zaka gane da yawa daga cikin al'ummomin da suka ci gaba a duniya ba sa cin ɗaya su bar ɗaya. Duk yadda za a ci abinci kuma sai an hada da mai kayan marmari. In an kawo maka abinci sai a kawo maka da ɗan ko da ayaba ƙwaya ɗaya ce ko lemo ƙwaya ɗaya ne. Amma bahaushe ne ba ruwansa, sai ya ci tuwansa shekara guda bai taɓa shan lemo ba, shi ya ɗauka shan lemo na masu kuɗi ne. Shi yasa da wuya ka je wani gari ka ji ana tallan maganin basir, amma da ka zo mu garuruwan mu za ka ji ana tallan maganin basir, kuma mu muka sai wa kanmu basir ɗin. Akwai abubuwan da asalinsu ba maganar talaka ko mai kuɗi, larurorin rayuwa ce. Duk mutum in ya ci abu mai nauyi yana bukatar wannan abu mai nauyi ya yi mai ya narke a cikin sauƙi don ya samu lafiya, sawa'an mai kuɗi ne kai ko mara kuɗi ne kai. Yanzu na tabbatar in ka je ƙasashen da ba namu ba, in naira 50 ka bayar a baka abinci, a cikin naira 50 ɗin nan sai an saƙala an fitar maka da lemo ƙwallo ɗaya, sai an haɗa maka da abincin da lemo ɗaya. Duk waɗanda suke zuwa ƙasashen Laraba ai suna gani, ko biredi ka siya sai an haɗa ma da wani ɗan ganye, wai ganyen ne ya taimaka an ka ci biredin ka ci haka. Mun je karatu Sudan 2000 da wani ɗan Ghana, farko aka kawo mana abinci da wake da ganye, ɗan Ghana nan ya tafa ya ce shi akuya ce, wannan a garinsu abincin akuya ce. Wallahi akan wannan ya bar Sudan, akan wannan ne shi bai yi karatu ba, don me shi za a rinka kawo masa irin wannan abinci. To ko mu ranar da muka je ranar farko da yunwa muka kwana, dan automatically an kai mu hotel, an riga an killace mu, gari ya riga ya rufe ya tashi, kuma aka kawo mana wannan abinciccika. Su suna ganin sun karrama mu, suka ta kawo mana abinciccika irin wannan da ganye da mai, haka muka rinka turo shi kofar ɗaki. Sai ka fito ka tambayi dan uwanka, kai ma irin wanda aka turo ma, ni ma irin sa aka turo. Amma alhamdulillah kafin mu gama zaman sai da muka koyi cin abincin, kuma muka gane ashe abinciccika ne masu gina jiki. To da haka ya kamata mutane su gane ubangiji yana magana ne akan kimiyya da fasahar abinci. Kagan bayan ya gama gaya maka dakin, kuma sai ya gaya maka mai ban ruwa. Daman shi dakin sai ana bashi ruwa inda yana so ya kwari. An gaya maka masarar ta shiga habban ko, to kuma an zo maganar wa fakihatan da kuma kayan marmari. Ubangiji ya ce wa abban, sannan kuma da abba. Mala ya ce matar ahul baha'imu, shi abbu shine abin da dabbobi ke ci mutum baya ci. Domin dangin tsirrai akwai wanda mutane ke ci dabbobi ba sa ci, akwai wanda da mutanen da dabbobin ma duk ba sa ci, su kawai Allah ya kawo su duniya ne don su yi mata ado. Domin akwai ciyawar da in mutum ya ci mutuwa zai, dabba ma in ta ci mutuwa take yi. Akwai abin da dabba ita ta iya ci amma mutum shi ba zai iya ci ba. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala wata hikimarsa, ita dabbar ta ci bata mutu ba, kai kuma ka ci dabbar. Kun gane wannan ai? Akwai abin da kai ba za ka ci ba amma dabba za ta ci, ita kuma in ta ci kai kuma ka cinye ta. Kaga dai duk ƙarshe ni'imar kai aka yi wa. Domin idan Allah yana magana akan dabbobi to da mu yake, domin dabbobi ba dan mu ba da ba a yi su ba, an yi su ne dan mu ji daɗi da su. Ka karya kashin kaza ka ji daɗi, ita kuma ta tafi lahira, ita tana ihun yanka kai kana murna za ka ja daɗi. To haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwar. Wannan kadai ya isa ɗan adam ya gane cewa Allah ya masa gata. Ai ba mu ne manyan halittun Allah ba, akwai halittun da suka fi mu girma. Inda Allah ya ga dama sai ya mai da mu ma mu zama abincinsu, ko ba haka ba? Yanzu da za a ce aljanu su rinka yanka mutane suna cinyewa, a unguwar ku kwa ragu, dare ɗaya wani ifritin aljanu zai sheme ku duk ya cinye. To amma da yake mu ba a yi mu abinci ga aljanu ba, ko da suna son su yi hakan tsoro suke ji. Tunda ba za ka ce a cikin aljanu babu masu shan jini ba, akwai, amma su kansu a tsorace suke, a firgice suke, ba so suke ba. Dabbobin dawa suna cin nama, in rana ta ɓaci har mutum suna ci, amma ko su suka gamu da mutum tsoronsa suke yi. In kaga dabbar dawa ta ci mutum, to rai ne ya ɓaci, rana ce ta ɓaci, sannan kuma ta same shi a wajen da bai da mataimaki.
amma wata hikimar Allah galibin dabbobin da suke farautar dan adam kuma suna tsoron dan adam din, amma mu da aka ce mu farauce su kuma ba sa tsoron mu. yanzu nan zaka yanka kaza amma da zaka ce wa ƴaƴanta kas sai su biyo ka a gaban su ka yanka uwarsu. yanzu nan zaka yanka sa ko ka yanka rago, ƴaƴanta da ƴaƴansa duk suna kallo, kuma an jima ka shiga cikin su ba wanda zai taba ka, saboda Allah ya hore maka su. to da haka ubangiji subhanahu wata'ala ya mana ni'ima, yawa dabbobi ni'ima dan mu ci gaba da amfanuwa da su. da haka Allah madaukin sarki cewa fakihatan wa abban, mun fitar muku da fakiha kayan marmari, wa abban mun fitar muku da abbu. ibn kasir ya ce ammal fakihatu, abinda ake nufi da fakiha fa kullu ma yatafakkahu bihi ko yutafakkahu bihi min ath-thimar, da abinda in ana ci ana jin daɗi ba a son karewarsa, to wannan shine fakiha. domin asalin kalmar fakiha din shine fara'a da annashuwa, an gane ko? fiha fakihatun wa naklun zatul akmam ko naklun wa rumman. da ka attafako shine cin abu ko kuma yin marmari da sha'awa da murna da fara'a a yayin da kake cin abu, daga nan sunan fakiha ya samo asali. qala ibn abbas, abdullahi dan abbas yace al fakihatu kullu ma ukila rataban, fakiha shine duk abin da ake cin sa danyensa da ruwansa a jikinsa. wal abbu shi kuma abbu ma ambatatil ardu mimma ta'kuluhu dawabu, shine abin da ƙasa take tsirarwa na daga dangin abin da dabbobi kawai ke iya ci, wala ya'kuluhu nasu, mutane ba sa ci. wa fi riwayatin anhu, a wata riwayar daga abdullahi dan abbas game da fassarar abbu yace huwal hashishu lil bahaimi, shine ciyayi wanda dabbobi ke ci banda dan adam. al-imam abu ubaid al-qasim ibn sallam ya rawaito daga ibrahim at-taymi yace su'ila abu bakr as-siddiq, an tambayi sayyidina abubakar as-siddiq Allah ya kara masa yadda, an qaulihi ta'ala game da fadin Allah madaukakin sarki wa fakihatan wa abba. ubangiji yana gaya mana shi ya tsirar mana da fakiha kayan marmari, wa abban kuma ya tsirar mana da abbu ciyawar da awakai ke ci. faƙala, aka tambayi sayyidina abubakar ya fassara me ake nufi. qala ayyu sama'in tuzilluni wa ayyu ardin tuqilluni in qultu fi kitabillahi ma la a'lam. yace wace sama ce za ta yi min inuwa, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni in na faɗi abin da ban sani ba game da littafin Allah. ma'ana ita kalmar abbu abin da ake nufi da ita shine ciyawa wacce dabbobi ke ci mutane ba sa ci daga dangin tsirrai. to amma sahabbai 'yan makka ba su san ma'anarta ba, an gane ko? ba su san ma'anarta ba, kenan larabci ne amma mai zurfi irin larabcin ƙauye, kamar yadda kai ma yanzu a birni bahaushe ne kai, dan ƙauye zai zo ya faɗi wata kalmar in ba ya ba sai ya fassara maka. to da haka ƙur'ani ya yi magana da larabcin birni da larabcin ƙauye, dan 'yan ƙauye kar su ɗauka da 'yan birni ake, su san hadda su ma ake. kamar yadda mun faɗa a nan abdullahi dan abbas yake cewa bai taɓa sanin me kalmar fadiru take nufi ba, wacce har a ƙur'ani sura guda take da shi, suratu fatir, alhamdulillahi fadiris samawa. yace kalmar fadiru ban santa ba, tare da balarabe ne uwa da uba dan makka. yace sai da wata rana wasu ƙauyawa suka yi faɗa akan rijiya, sai suka taho binni suka kawo ƙara. ɗayan da ya tashi magana sai ce anal ladhi faqartuha, ni ne fa na haƙata, ni ne na ƙirƙire ta. yace to daga nan ne na gane ma'anar kalmar fadiru, tana nufin ƙirƙira, ƙago abu, an gane ko? to da haka sayyidina abubakar an tambaye shi me abu, yace ban sani ba, wace sama ce za ta yi min inuwa, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni in na gaya wa Allah abin da ba haka yake nufi ba a ranar gobe kiyama. me wannan yake nunawa sahabbai ba sa ci da ƙarfi a ilimi, in sun sani sun sani, in ba su sani ba ba su sani ba. ina fata an gane. amma kila inda ci da ƙarfi ne irin na malam bahaushe ko na wanda bai fahimci menene ilimi ba, shi yana ganin da nauyi ma a ce bai sani ba, dan me ai dole sai ya kakaro ya sani. kuma ka kalli fa abu ne simple dan kankani, kalma ce kwaya ɗaya tak, amma sai na abubakar ya ce ba zan fassara ta ba dan ban santa ba, in na zo na gaya muku abin da ba shi Allah yake nufi ba. in mun je lahira wace sama ce ta isa ta yi mun inuwa, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni gaban zatin ubangiji a ranar da zai tsiye ni ya mun wannan tambaya. to da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai in sun sani sun sani, in ba sani ba sai su ce ba sani ba, ba sa ganin girman dukkan wani abu ko kankantarsa in ba sani ba akan su ce ba san shi ba. bal ma masu hikima suka ce la'adari nisful ilmi, duk lokacin da baka san abu baka ce baka sani ba to ka ci rabin sanin, domin a lokacin sai a sanar da kai.
amma in kana tunƙaho da kai ka san komai to kuma ka san ƙarya kake baka san komai to kuma abin da baka sani ba kuma ka ɗauka ka sani yaya za ka nemi sani a kansa kaga ba za ka sani ba. Imamu Malik Allah ya yi masa ɗaukaka, sunansa ya yaɗu a duniya, da mutanen Khurasan suka ji labari sai suka ce to ga tambayoyi guda 80 a zo a tambaye shi in ya san su. Suka kullo matsalolinsu masu wahala, aka zo gidan Imam Malik aka yi sallama da shi ya fito ya dafa kofar gida, suka gabatar da kansu suka ce mu ne daga Khurasana, malaman duniya suka ji labarin ka suka ce ga tambayoyi a zo a yi ma, yace to bismillah. Suka yi masa tambayoyin nan guda 70 da yan kai, yana cewa ban sani ba ban sani ba ban sani ba. Bayan an gama suka ce yo kuma duk baka san waɗannan ba ake ce da kai wai kai ne Maliku, wai kai ne Imamu Darul Hijira, wai har kai ne ake wa kirari la yufta wa malikun fil madina, in kana Madina ba a fatawa. Yace ni ne, kuma ku je ku ce musu ban sani ba, sai me shikenan, ko ba haka ba. da haka wannan ita ce ka'ida ta ilimi. Kuma in Abubakar da girmansa da darajarsa a cikin wannan al'umma zai ce ban san wani abu ba, yanzu akwai wani wanda ya isa ya ce ya san komai? Duk ɗalibin da yake cewa ai malami na ya san komai to shi jahili ne ɗalibin, in kuma malamin ya yadda da ya san komai to shi kuma ya fi jahilin jahilci. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, haka duniya take, dole ne ka san wani abun ba za ka san shi ba. Ilimi teku ce wacce ta fi karfin ainin kaya a cikinta duka, sai dai ai wankan gefe, wannan yana wancan kusurwa, wancan yana wancan kusurwa, gefen da kake wani ba zai taba zuwa ba, gefen da wani yake kai ma ba za ka taba zuwa ba. Shi yasa annabi Musa da annabi Khidir lokacin da za su yi tafiya, kaga tafiya ce ta neman ilimi. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, ka yadda in bi ka dan ka sanar da ni daga abin da aka sanar shi ka na shari'a. Suka yi arrangement, suka yi agreement za a yi tafiyar neman ilimi, kuma aka fara. Karan farko suka hau jirgin ruwa, da suka hau jirgin ruwan sai wani tsuntsu ya zo ya sauka a gefen jirgin ruwan, sai ya tsotsi ruwa sai ya tashi, ruwan kuma na teku ne fa. Sai Khidir wanda shi aka zo neman ilimin a wajensa sai ya ce to kaga da ilimi na wanda kai baka sani ba, da iliminka wanda ni ban sani ba, in an hada a cikin ilimin Allah bai kai abin da wannan tsuntsun ya zo ya tsotsanar wannan ya tashi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalilan, duk abin da za ku kuke tunkawo da shi dan kaɗan dai muka gutsara muku na ilimi, dan kaɗan muka gutsara muku na ilimi. A yau muna da profesoci a tafsirin Qur'ani, muna da profesoci a hadisi, muna da profesoci a fiqh da usulul fiqh, muna da professors a aqida, muna da professors a science, professors a geography, professors a engineering. An gane ko, duk wani ilimin duniya yau akwai mutanen da ake musu kirarin da sun kure shi, domin aka ce mutum profesa mai gwani na gwanaye, ya ga ƙarshen bango na wannan ilimin. To duka haɗa profesosin da muke da su a kowane fage na ilimi, in sun shiga cikin ilimin Allah, wa ma utitun min ilmi illa qalila, dan kaɗan aka tsakura wa kowa a fagen da yake da shi, duk tunkawan da yake da shi, da hura hancin da yake da shi, da takamar da yake da shi. Da haka ilimi baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma gona ce tasa, babu mai iyakance ta sai shi subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To kuma wannan asar ɗin da aka samu daga sayyidina Abubakar an samu makamancinsa daga Umar ɗan Khattab. Ibn Kasir ya sake cewa amma ma rawahu ibn Jarir an Anas qala qara'a Umar ibn al-Khattab. Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas ya ce qara'a Umar ibn al-Khattab, sayyidina Umar dan Khattab ya karanta abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma, har yazo wa fakihatan wa abba, qala sai ya ce da kansa kada arafna al-fakiha famal abbu, mu larabawan Makka mun san ma'anar fakiha, to kuma me ake nufi da abbu? Ma'ana ba mu santa ba. Umar yake faɗa wannan. To da ya tambaya duk a wajen waɗanda ya tambaya din su ma san makal larabawan Makka ne irinsa, su ma ba sani ba. To sai ya dawo da tambayar kansa da kansa, faƙala sai ya ce la'amruka ya ibn al-Khattabi inna hadha lahu at-takallum, ka rantse da wanda rayuwarka ke hannunsa ya kai dan Khattab, wannan ai shine ci da ƙarfi. Ka dage ka ce sai an gaya maka abin da wanda kake tambayar bai sani ba, wannan shine ci da ƙarfi a ilimi, wanda ilimi kuma ba a yi masa ci da ƙarfi. Ma'ana dai Umar yana nuna cewa ba zai yi ci da ƙarfi ba a cikin sha'anin ilimi, abin da ya sani ya sani, abin da bai sani ba bai sani ba. Da haka Ibn Kasir ce fa huwa isnadun sahihun,
wannan magana jingina ta zuwa ga Umar sanadinta ingantacce ne. Sannan Ibn Kasir ya ce wa hadha mahmulun, wannan maganganu duka guda biyun, wadda aka jingina wa Umar da wacce aka jingina wa Abubakar Allah ya kara musu yadda, ana ɗaukar ta ne ala annahu arada ay ya'rifa shakalahu wa jinsahu wa ainahu, yana so ya san kalmar abbu din ba lafazinta ba, ma'anarta. In an ce ciyawa, ai ciyawa suna ta tara, wace iri ciyawa, ko ba haka ba? Yanzu da Hausa muka ce ciyawa, duk ciyawa ciyawa ce, amma cikin nau'in ciyawa akwai me, akwai tofa, akwai karyagarma, ko ba haka ba, akwai dayi, akwai ga sunaye nan na ciyayi iri-iri. To shi Umar abin da yake so ya tantance, wai ita ciyawar da ake kira da abu wacce ce? Haka Ibn Kasir ya ce, wa illa ya ce in da ba haka ba, fahuwa wa kullu man qara'a hadhihi al-aya ya'lamu annahu min nabatil ardi. Yau da Umar da kowa ma in ya karanta abu ya san dai wata ciyawa ce, ko ba haka ba? To amma wacce ce? To anan da gizon yake saka. Yanzu ko mu da muka fassara mun ce abu ciyawa, to amma wacce? Ba mu san wacce ce hakikanin ake nufi da abu ba, kawai dai ciyawar da mutane ba sa ci sai dabbobi. Shine abin da Ibn Abbas ya kara mana ilimi. To kaga kenan dukkan ciyawar da mutane ba sa ci dabbobi ke ci, ita ce take amsa sunan abu, sawa'an a Kano take, sawa'an a Saudi Arabia take, sawa'an a Ingila take, a America take, sunanta abu. Wanda kowace ƙasa zaka samu suna da nau'in ciyawar da wata ƙasar ba ta da ita, domin wata ciyawar ba ta fitowa a nan. Ko tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya zaka ga akwai bambancin tsirrai. Akwai tsiron da yana fito mana a nan amma baya fitowa a can, akwai tsiron da baya fito mana a nan amma su a can yana fitowa. Yanzu goro baya yin a nan sai dai a can, asali tsiron can ne. To amma mu kuma su salak su kaza sai a ina, sai a nan. Su tumaturi su albasa sai a nan. To wannan yana daga cikin hikimar Ubangiji. Yanzu apple, duk inda kaga apple a Najeriya kawo shi aka yi, saboda kasar mu ba ta karɓar sa. Kamar yadda yau in ka je Saudi Arabia za ka ga dangin kayan marmari masu yawa fal a kasar, amma kuma kasar ba a yin shuka a kanta ta karba. Domin Annabi Ibrahim ya kira wajen wadin ghairi zi zar'in, wajen da ko shuka ba ta tsurowa a wajen, ballantana ka yi noma, ballantana ya fitar da yabanya. To amma sai dai hikimar Allah subhanahu wataala, ire-iren waɗannan wajaje sakamakon canjawar yanayi, wani wajen za ka ga da baya yin kaza amma daga baya ya zo yana yi, da baya karɓar kaza amma daga baya ya zo yana karɓa, da waje tsandauri ne babu ruwa amma daga baya kuma sai ya zo ya zama hamada da ruwa. Wannan kuma yana nuna ikon Allah, yana canja yanayi lokaci bayan lokaci. Ubangiji ya ce wa fakiyatan wa abba, muka fitar muku da dangin kayan marmari da kuma nau'in ciyawoyi wanda ku ba kwa ci dabbobin ku ke ci. Mala ya ce wakila a wani kaulin an ce abbu shine attino, shine ɓaure kamar yadda muke faɗa, domin galibi mukan fassara tin da me ɓaure, wanda ɓaure yana da abubuwa da yawa na magani, na tsabtace cututtukan jini da sauransu. Da yawan mutane ba su san da haka ba, shi yasa Allah maɗaukin sarki ya rantse da shi a farkon suratu tin, wattini wazzaitun wa turi sinin. Da haka tin malamai sukan ce shine ɓaure, to da haka wasu ma sun ce abu anan ana nufin ɓaure. Ubangiji ya ce mata allakum, don mun yi haka ne don jin daɗi gare ku, ai muta'atan aw tamti'an, abin nufi dan mu ji yadda ku daɗi ko dan ya zama jin daɗi a tattare da ku, kama taqaddama fi sura qablaha, kamar yadda hakan ya gabata a surar da ta shuɗe. Ma'ana ire-iren waɗannan abubuwa dukkanin su Allah yayi ne dan ya ji yadda mu daɗi. In babu waɗannan abubuwa ba yadda za a ɗan adam ya ji daɗi. Waɗannan abubuwan da muka ambata, a ce ɗan adam ya rayu babu su, to ko zai rayu amma dai ba haka aka so ba. Domin wani lokaci halin cuta, halin rashin lafiya na iya sa a ce kakkaci kaza, amma kai ka san a kuntata kake, gashi dai baka mutu ba, rayuwar kake, amma sai ka ji rayuwar rabi da rabi. An ce ka rayu amma banda cin naman kaza, an ce ka rayu banda cin gero, an ce ka rayu banda cin shinkafa, an ce ka rayu banda cin kaza, duk wani abin daɗi an ce karkaci. To me zaka ci? Sai abin da ya zama dole, sai abin da ya zama larura, wanda sai da shi zaka rayu. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi mana waɗannan abubuwa ne don mu ji daɗi, don mu more, don mu samu walwalar da za mu yi masa bauta. Wali an'amikum, kuma mun yi haka ne don dabbobinku su ma su ji daɗi. To aka ce dabbobinku, wanda wannan ya nuna su ma jin daɗin su ƙarshe wajen mu yake komawa. Malai ce taqaddama fiha aidan,
bayani ya riga ya gabata game da wannan shi ma dai a surar da ya shuɗe sai Allah ya ce mi فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Allah ya ce fa'iza ja'ati sakha idan mai kurkure kunne ta zo. Lafazin sakha suna ne daga cikin sunayen tashin alkiyama. Malai ce an nafkhatu thaniya busa ta biyu ake nufi, busar da idan aka yi ta dukkanin matattu za su tashi, domin akwai busa biyu, busa ta farko ta mutuwa, busa ta biyu ta tashi. Busa ta farko an yi duk mai rai zai mutu sai wanda Allah bai ga dama ba. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. za a yi busa a cikin ƙaho duk abin da ke cikin sama da ƙasa na halittu masu rai sai sun mutu, sai Allah ya ce illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga damar ba zai mutu ba. Wanda malamai sun yi ta canke-canke wane ne wanda Allah zai ga damar ba zai mutu ba. Wasu su ce su ne mala'ikun da suke rike da al'arshin Ubangiji da ya ce wa ya hamilu arshe rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, mala'iku 8 da suke rike da al'arshi to su ba za su mutu ba. Waɗansu malaman suka ce a'a mala'ikun mutuwa ko mala'ikan mutuwa da mataimakansa to waɗannan su ma ba za su mutu ba. Waɗansu domin lokacin da ake busa su za su bi kuma suna karɓar rawukan mutane, kaga su kenan ba za su mutu ba. Waɗansu malaman suka ce a waɗanda ba za su mutu ba da Allah subhanahu wataala ya ce illa man sha Allah, ubangiji madaukakin sarki kawai shi ya barwa kansa sanin suwaye. Inda da wane ne da sai ya faɗa illa wane. Wasu malaman sun ce hadda shedan shi ma yana cikin wanda ba za su mutu ba, domin ya ce rabbi anzirni ila yawmi ba'sun, Allah ka kyale ni karbin mutu har ranar da zaka tashi bayi. Qala innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum, kai kana daga cikin waɗanda za mu kyale. Kaga ba shi kadai ba kenan, amma dai shi tabbas yana daga ciki, an ba shi automatic ticket, innaka minal munzirin, kana daga cikinsu, amma ka sani ba kai kaɗai ba ne. To sauran kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗa ba. Abdullahi dan Abbas ya ce as-sakhatu, abinda ake nufi da sakha ismun min asma'i yawmil qiyama, suna ne daga cikin sunayen ranar tashin alkiyama. Azzamahu Allah ta'ala wa hazzarahu ibadahu, ubangiji ya kambaba sunan ya kuma tsoratar da bayinsa game da shi. Qala ibn jarir yace la'allahu ismun lin nafkhati fi suri, ta iya yiwa kalmar saka suna ne na busa a cikin ƙaho, sawa'an ta farkon ko ta biyun, amma anan malam ya ce ta biyun ake nufi. Wa qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yace as-sakhatu ya'ni sayhatu yawm al-qiyama, abinda ake nufi da sakha shine ƙara da kururuwa da za a ji a ranar tashin alkiyama. Ibn Kasir yace summiyat bi zalika, an kira ta da suna sakha mai kurkure kunne, mai hana mutum ya ji saboda tsananin ƙararta. Ya ce li'annaha tasukhul asma'a, saboda tana toshe kunnuwan masu ji, ta hana su ji. Ai tubaligu fi isma'iha, abin nufi tana toshe kunne ta yadda kowa zai ji ta, in ba ita ba abin da zai ji. A ɗabi'a irin ta ɗan adam, idan sauti yayi ƙara to sai ya zama ya hana ka jin dukkan wani sauti sai shi. An gane ko? Shine Bahaushe yake cewa ya kurkure mai kunne. To kalmar sakha tana nufin sauti mai karar da in ya kada ko ya tashi to in ba shi ba kuma babu wani abu da zaka ji. Da haka ranar tashin alkiyama za a yi busa ta ɗaya da ta biyu, wanda wannan busar lokacin da ake yin ta babu wani abu da ɗan adam zai ji in ba ita ba, babu wani abu da ɗan adam zai ji in ba ita ba. To da haka shi yasa aka kira ita kanta tashin alkiyama da cewa sakha mai kurkure kunne, ma'ana saboda tsananin karar busar da za a yi a cikin kaho a yayin aukuwarta. Ubangiji ya ce to lallai idan wannan mai kurkure kunne ta zo, malai ce ya addahiyatu allati tasukhu lahal khala'iqu tasgu lahal khala'iqu, babban tashin hankalin nan da dukkanin halittu za su karkata su mai da hankali zuwa gare shi. Ay yasikhuna laha min sakha li hadithihi, wasu malaman suka ce yasikhuna laha, daga nan aka samo kalmar sakha, za su karkata su kasa kunne zuwa gare ta, domin asali daga kalmar sakha li hadithihi ne, ya kasa kunne don ya ji zancensa. Da haka a larabci akan ce sakha mai kuskure kunne, ko sakha ya kasa kunne don ya ji.
to ko dai mu ɗauka ita kalmar daga sakha li'annaha tasukhu al-asma ko kuma sakha li'anna an-nasa yasikhuna ilaiha daga nan aka samo sunan. malai ce idza sakha lahu wastama'a, akan faɗi hakan idan mutum ya kasa kunne yana sauraron ji. wusifat bihin nafqatu saniya, malai ce wannan suna an sifanta busa ta biyu da shi li'anna an-nasa yasukhuna laha, saboda mutane duk za su kasa kunne su saurare ta lokacin da ake yin ta. Waƙila a wani kaulin aka ce as-sakha as-sayha, abinda ake nufi da sakha kururuwa, as-sayha ƙara da ƙaraji, as-thaniya shine busa ta biyu li'anna an-nasa yasukhuna laha. yace as-sayha allati tasukhu al-azan, ana nufin kururuwa da ƙarar da take toshe kunnuwa, ai tasummu hali shiddati waqatiha, tana toshe kunne saboda tsananin ƙuginta da ƙarajinta. to a wannan rana da Allah ya ce in ta zo me zai faru, domin fa'iza ja'ati sakha sharaɗi ne, aina jawabu shart, sai Allah ya ce yau mai firrul mar'u min akhihi, idan wannan rana ta zo a ranar ne zaka ga mutum yana gujewa ɗan uwansa. in ba ita ba to a yanzu kan mutane suna tare da 'yan uwansu, tarayya ta wajen zama, tarayya ta zumunci, tarayya ta haɗaka, tarayya ta abubuwa da yawa, amma matukar ranar tashin alkiyama ta zo to ɗan uwa zai guje wa ɗan uwansa. to shin kowane ɗan uwa ko waɗansu irin 'yan uwan? waɗansu malamai suka ce kowane ɗan uwa zaka guje masa. in ka ga mumini yana gudun ɗan uwansa, gudu ne na kada ɗan uwan ya roƙi wata alfarma a wajensa, alfarmar da ba zai iya masa ba. amma a duniya in kai mutumin kirki ne, kana da halin ka taimaki 'yan uwanka, baka gudun su, har ma Allah kake su kawo maka bukatu don ka biya musu. to amma a lahira duk kirkin ka baka isa kai haka ba, saboda rana ce mai tashin hankali, kowa ta kansa yake. kafiri ko ranar lahira in kaga yana gudun dan uwansa, to yana gudu ne dan kar ya nemi haƙƙin a wajensa, haƙƙin da ba zai iya biyan sa ba. ya zalunce shi, ya cuce shi, ya damfare shi, ya masa fa wannan, to kuma yana tsoron in suka yi arba sai ya ce biya na haƙƙina, to baya son ai wannan arbar. to haka waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi da almar'u anan dukkan wani dan uwa, dukkan wani mutum ya firu min akhihi, zai guje wa dan uwansa. to amma waɗansu malaman suka ce a'a, ba kowane ɗan uwa ba, sai ɗan uwa da ɗan uwan da ba su yi imani ba, kafirai i junansu, to wannan su ne suke gudun junansu, amma mumine ba sa gudun junansu. kowanne daga cikin malaman da suka faɗi wannan sun dogara da waɗansu ayoyi na ƙur'ani, waɗanda suka ce dukkan kowa zai guji kowa. suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin fala tasalu, in aka tashi alkiyama babu wani ya san wani, babu wani dan wani ne, wani wan wani ne, wani kanin wani ne, ko mumini ko kafiri, kowa ta kansa yake yi. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu idan aka tashi alkiyama za mu ga surukanmu, ka ce za a tashi tsirara, yanzu za ka ga surukinka tsirara, ya ganka tsirara? manzo Allah ya ce Aisha wannan wajen ya fi karfin haka, baka tuna waye a gaban ka waye a bayan ka, ta kanka kake yi, ana ta kai waye ke ta kaya, in ka ji ka gane wani a cikin hayyacinka kake, amma lokacin da za ka bangaje shi ka kama gaban ka san ma wa ka bangaza, ba za ka gane wa ka bangaza ba. to haka nan malaman da suka ce kowa kafirai ake nufi, suka ce ubangiji ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din adun, sai ce illa al-muttaqin, duk masoya a wannan rana ba shine yau akhi ba, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, to duk masoya a wannan rana ba'dhum li ba'din aduwwun, za a yi gaba da juna, gabar ita za ta haifar da gudun juna. sai Allah ya ce illal muttaqina, sai dai kai masu tsoron Allah su ne ba za su yi haka ba. wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din al-qawl, kaga sai aka ce zalimuna kenan banda mu'minuna. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. كاga ƴan wuta kenan, amma ƴan aljanna fa wasu malamai suka ce ban da su. وهم من فزع يومئذ آمنون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة
innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Da haka in ka fassara da kafirai yake nufi to akwai malaman da suka fassara da haka, in ka fassara da kowa da kowa ake nufi akwai malaman da suke da wannan ra'ayi, an gane ko? To amma galibi kamar yadda muka sha faɗa a irin wannan bagire, ita alkiyama get ne, ko mun ce har muminan za a yi musu haka, to amma a wani wajen banda a wani wajen, domin ya tabbacin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a waje guda uku ba wanda ya san kowa, wajen fitowa daga kabari kowa ta kansa yake yi, wajen karɓar littafi kowa ta kansa yake yi, wajen ƙetare siraɗi kowa ta kansa yake yi. To amma bayan waɗannan wajajen ana iya haɗuwa a san juna, a gaisa, a yi sulhu, a sasanta, amma da zarar an wuce wannan wajaje kuma an je waɗansu to kuma ba sani ba sabo. Ya firhul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Ubangiji ya jeranta mutanen da a duniya manna kake da su, manna suke da kai, yace a lahira zaka guje su. To ina ko waɗanda daman su ba su kai su ba, kaga min babi aula. In dai za ka guje wa ɗan uwanka, to wanda ba ɗan uwanka ba dan ka guje shi ba mamaki, an gane ko? Wa ummihi wa abihi za ka guje wa uwa da uba, to wannan kuma min babi aula. Wa sahibatihi wa banihi za ka guje wa mata, ka guje wa 'ya'ya, wannan min babi aula. To a nan sai malamai suka ce an ɗauko lissafin ne daga nesa aka taho kusa. An fara wa akhihi zai guje wa ɗan uwansa, a wanda ya guje wa uwarsa da ubansa dan ya guje wa ɗan uwa sai me? Sai aka zo kan uwa da uba, sannan sai aka tafi wa sahibatihi wa banihi da matarsa da 'ya'yansa. To ka guje wa matarka, ka guje wa 'ya'yanka, ina uwa da uba? Ai min babu aula, saboda a duniya mutum yana iya guje wa 'yan uwansa amma baya guje wa iyayensa, mutum yana iya guje wa iyayensa amma baya guje wa matarsa da 'ya'yansa, wannan yana faruwa. To da haka Allah subhanahu wataala yana so ya nuna maka na kusa-kusa da na tsakiya-tsakiya da na nesa-nesa ma duk guda su za ka yi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dalili, sai ce likulli mri'in min ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Ubangiji ya ce likulli mri'in, saboda kowane mutum minhum daga cikin mutane yawma izin a wannan rana sha'anun yughnihi, akwai sha'anin da ya ishe shi, kowa sha'aninsa ya ishe shi. Masu hikima sukan ce kusan makamancin irin wannan wuni fa yanzu an fara yinsa a duniya, yanzu kowa nafsi kowa ta kansa yake yi. To wannan so mun taɓa nema kenan, yanzu muna jin jiki a rayuwa, har ba ka so ɗan uwanka ya kusanto ka, ba ka so ka ga iyayenka sun kusanto ka saboda hidimarka ta ishe ka kowa. To wannan tun kan aje lahira, to ina kuma ga in an je lahira? Ubangiji ce bali sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adha wa amar, kyale ni da su, haɗuwar mu ita ce ranar lahira, wacce ita kuma ranar lahira ta fi komai ta da hankali, ta fi komai gigi ta ɗan adam. Duk wani firgici da gigici da ɗan adam zai shiga yanzu, wallahi so mun taɓa ne akan na lahira. yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da dan bala'i jinjiri za a haifa a ranar, a lokacin zai tashi ya furfure saboda tashin hankali da bala'i. Kalmar sha'ani asali kalma ce ta larabci, bahaushe ya areta. Ko a hausa yanzu me muke cewa? Sha'ani. Yau ana sha'ani. Da sha'ani da shagali dukkaninsu larabci ne. A ce wane yana shagali, wane yana sha'ani. Bambancinsu shine shagali farin ciki, sha'ani bakin ciki. Duk inda aka ji ai wane yana sha'ani, to asali wata hidima ce da ta hau kansa ko yana so ko baya so. Amma wane yana shagali, to wata hidima ce da ta hau kansa amma yana so. Shi yasa yan aljanna sai Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Yan aljanna a wannan rana suna cikin shagali. Gidan su wani ana shagali, me kenan? Biki. Amma bahaushe da ya aro kalmar sai ya ƙara faɗaɗa ma'anarta, kamar yadda muka ce su a larabci in suka ce sha'ani damuwa ce, shagali farin ciki ne, amma bahaushe har sha'anin ma ya ce ai mun sha sha'ani,
mun sha sha'ani yana nufin an yi biki, amma a wajen tashin hankali Allah sai ce sha'ani, a wajen farin ciki sai ce shagali. likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. ubangiji ya ce wujuhun yawm mala ya ce ai hal ai yashghaluhu, kowa yana da shagalin ko sha'anin da yake shagaltar da shi an sha'ani gairihi gabaran sha'anin da waninsa ke ciki. ai yashtagilu kullu wahidin bi nafsihi, abin nufi kowa yana ta kansa. wujuhun yawma idhin, duk da hakan a wasu fuskokin a wannan rana musfira zaka gan su farare tas tas. to kaga wannan shi ya dada tabbatarwa da cewa ya firul mar'u min akhihi, ba kowa ake nufi ba, domin in kowa ake nufi ba za a zo kuma a togace wasu a ce wujuhun yawma idhin musfira. duk da wasu suna ta guje-gujen juna ba sa so su haɗu da juna, amma in kaga wasu sai kaga su kuma kwata-kwata ba a wannan cikin sha'anin suke ba, su suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. ana tsananin rana su suna inuwa al'arshi, ana cikin tashin hankali su la yahzunuhum fazawul akbar, ana cikin duhu su kuma suna cikin haske. yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. kaga ana cikin bala'i su suna cikin kwanciyar hankali, ana rana suna inuwa, ana duhu suna haske, ana damuwa suna cikin kwanciyar hankali. to shine Allah zai faɗi irin waɗannan, Allah ka samu cikin su da rahmaka. yace wujuhun, wasu fuskoki na musamman yawma izin a wannan wuni musfira, suna haske suna kyalkyali. an gane ko kalmar musfira ana nufin suna haskakawa, hasken da yake tashi daga gare su yana kaiwa wani waje, wannan shine isfirar. an gane ko bi ma'ana mudi'a, suna da haske mai kyalkyali mai shining. dahikatun mustabshira, dahikatun zaka ga suna dariya a lokacin da waɗansu sun turbine fuska suna kuka, amma su kuma dariya suke yi. mustabshira, suna farin ciki, ma'ana dariyar ba ta yaƙe ba ce. kasa akwai bambancin dariyar yaƙe da dariyar farin ciki. dariyar yaƙe baƙin ciki ne a cikin zuciyarka, amma ba ka so a gane sai kake yaƙe, kake ɗan murmusawa a madadin a ga ka sha kunu. shine bahaushe ba ce yaƙe ya fi kuka ciwo, domin shi mai yaƙe baƙin ciki yake, mai kuka ma baƙin ciki yake, amma sai dai mai yaƙe baya so a gane ne. da lokacin da kake baƙin ciki kai kuka, to kukan sai ya rage maka mai baƙin cikin, amma lokacin da kake baƙin ciki kai dariya to ƙara maka zafi yake yi. shine hikima bahaushe ya ce da yaƙe ya fi kuka ciwo. to da haka su dariya su ba ta yaƙe ba ce ba, dariya ce ta gaske tun daga fili har zuci. musfira alama ce ta fuska, mustabshira alama ce ta zuciya. bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. wannan shine asalin ɗabi'a, duk abin da zuciyarka ta kunsa fuskarka tana nunawa. to amma a wani lokacin mutum yakan yi ci da ƙarfi, fuskar ta kunshi wani abu amma shi kuma ya canja da ƙarfin tsiya, to a wannan lokaci yakan shiga halin wahala. to da haka dariyar 'yan aljanna dariya ce wacce ta samu tushe da asali daga farin cikin da ke cikin zukatansu, ba dariya ba ce ta ɓoye baƙin ciki ko takaici ko dan ka a gane suna cikin damuwa. shine malai ce farihatun, abin nufi suna cikin farin ciki, shine ma'anar mustabshiratun nan. sai ya ce wa humul mu'minuna, masu irin waɗannan fuskoki su ne mu'minai. wa wujuhun, akwai kuma wasu fuskokin yawma izin su kuma a wannan rana alaiha gabara, su kuma ƙura ta lullube su, ƙura ta turnike su, ta lullube su. tarhaquha qatara, annakiya tana mannewa da jikinsu. qatara baƙar ƙura mai cakuɗa da hayaƙi, wadda baƙar ƙura in ta cakuɗa da hayaƙi ta manni da jikin mutum shine take ba da baƙar daudar da ake kira annakiya. to da haka waɗannan fuskokin ƙura ta tashi ta turnike da hayaƙi, ta manne musu, ta ƙara musu baƙi. shi yasa sai ka wayi gari sun yi baƙin ƙirin. shi yasa a wani waje ma Allah sai ya kira su baƙin ƙirin, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. kaga musfira shine tabyaddu, taswaddu shine alaiha gabara tarhaquha qatara. to kamar mun tambayi Allah suwaye za su yi fari suwaye za su yi baƙi, to bai gaya mana ba anan waɗanda za su yi farin, amma sai ya gaya mana waɗanda za su yi baƙin. dan in ya gaya mana ɗayan to mu kuma sai mu gano ɗayan. sai ya ce ula'ika, waɗanda za su yi baƙin su ne kafaratul fajara, kafirai fajirai. malai ce ai ahlu hazihi hal, ana nufin ma'abuta wancan hali na wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara.
malamai suka ce da kalmar kafara da kalmar fajara kusan abu ɗaya ne, sai dai kawai an maimaita ne don a karfafi juna. In aka ce wani fajiri ne daidai ke da an ce wani kafiri ne, in aka ce wani kafiri ne daidai ke da an ce wani fajiri ne. To amma waɗansu malaman suka ce tunda aka haɗa su ya nuna akwai ɗan fifiko tsakanin su. Kafiri wanda bai yi imani ba a zuci, fajiri wanda kuma a zahirin gabba yake aiwatar da kafirci. Amma waɗansu malamai sun ce duk ɗaya ne, domin inda da bambanci da sai a ce wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratu wal fajratu, sai a raba tsakani da adafi. Amma tunda aka gwamutsa suka ce duk abu ɗaya ne, san makal ne, kamar raqibu atidu ne, duk abu ɗaya ne. Da bambanci sai a ce raqibun wa atidun, amma da aka ce raqibu atidu to ɗaya ne, tunda ba a raba tsakanin su ba. To amma anan duk da Allah bai faɗi fuskokin da za su yi haske ba, a suratu Ali Imran ubangiji ya faɗa fa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, waɗanda fuskokin su za su yi fari to waɗannan su za su shiga rahamar Allah kuma su dawama a ciki. Ubangiji ka samu a cikin su da rahamarka. Malai ce ai aljami'una bainal kufri wal fujuri fid dunya, ana nufin dai waɗanda suka hada kafirci kuma da fajirci a rayuwar duniya. Kafirci kin Allah a zuci, fajirci kin Allah a zahiri. Allah ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.